Ramadan, happy Ramadan, Ramadan, happy Ramadan, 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 welcome Ramadan, welcome Ramadan, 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 welcome Ramadan, welcome Ramadan, welcome Ramadan, welcome Ramadan, Ramadan, welcome Ramadan. Ramadan wata mai girma, Ramadan watan alfarma, a cikin sama karo himma da ibada duk mai azama. Kun gaban da yawan yin gulma a cikin Ramadan mai girma, ka gaban da yawan yin shari, ka zama mai aikata kairi, mai waita ibada kullum sannan da yawan alkhairi. Yau ga azumi bakinka amma sallah ta barka, bayan aiki na farilla dauko sunna kai gari. Azumi na nan bakinka ka yawaita fadin alkhairi, mu yawaito istighfari da salatin dan adanani. Halala samkar da mafasa a cikin watan Ramadan, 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 welcome Ramadan, welcome Ramadan, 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 welcome Ramadan, welcome Ramadan, welcome Ramadan, welcome Ramadan, Ramadan, welcome Ramadan. Ala karbi ibadunmu da manzanmu, mu yi kyakkyawar alaka, inda an maka sharri daure kai alkhairi. Allah ba ya san zalunci sannan ba ya san ha'inci, kyakkyawar mu'amala a Ramadana kai kiran Allah. Allah la ilaha illallah, kaji Muhammadun Rasulallah. Da dama ana linkata har zunubi ana linkata, daure da kayo alkhairi. Alsa muna cikin bayin nan wa'anda za a yanta su, alsa muna cikin bayin nan wa'anda za a duba su, alsa muna cikin bayin nan wa'anda za a yarda da su. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ramadan, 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 welcome Ramadan, welcome Ramadan, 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 welcome Ramadan, welcome Ramadan, welcome Ramadan, welcome Ramadan.